ake ciki? Wallahi normal ne tuya kwanan biyu. Kai ka wallahi sai godiya. A jiya ne an abu ne wanda dariya shi sa ne ta kiran ka waya baka daga ba. Ba ta da ni wallahi. Wallahi dai kawai ina hira ni da budurwata kawai sai ga wani gayi. A haba da Allah ko ya zo yana zuwa ya tambaye ni da Allah wace hanya zai biya bi sama. Dama inda muke hira ko ta tsohuwar rijiya kawai na nuna mu ce nan. Ko ya zo ya shiga rijiya kawai sai sake dawo. Shi mai hankali ne. Wai sai sake tambaya ta wai da Allah yana a wace ƙasa muke na ce a can. Ka ji mai ce wai shi sa daga jantili a kusa da kai. Aiki ciki ne maza maza gare ni a ranar rasa lafiya lafiya kwana biyu alhamdulillah ya aiki kuma ya ake ciki Allah ko ana nan ana dan maha ai mutumin yanzu na baro shi daga gida gaskiya ne ai gayan nan mugun dan kwafsi ne saboda haka jiya ma waya aka bashi ya rubuta sunan shi kawai ya kasa ai ya kwafsa mun gaba ki gaskiya ni ban da dadin abin da ya yi ba ai gayan nan kai abin ne ai ya tsawon rayuwa dai mutum yana a ce suna a waya dai mutum ya kasa hawa wai kuma ganawa kuke yi ne a to a bata mana a bata a haba da Allah shi dai ya mugun kai ne ta so ka mutum ne to adana kalamanka daidai ne adana kalamanka kuma da gidana daidai ne ai kalamun ma bai iya nan bai ba na gaya ma gaba ɗaya bai ba wani harkar rayuwa dai duk kawai an baro shi a baya kar in za an karɗin ba waske na gidana munafiki ana munafincin ko ba